To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. A wannan gabar zan yi bayani ne akan yadda ake tabbatar da ganin wata a masarautu namu na arewa. Zan ɗau misali da masarautar Kano ne bayani a kanta domin mutane su san yadda ake yi, san yadda ake tashi da watan da yadda kuma ake tashi da azumi da yadda ake sauke shi. Yadda ake tabbatar da ganin wata a masarautar Kano shine da farko ranar 29 ga watan azumin sallar tsofaffi wanda shine sha'aban kenan. To a wannan ranar mutane a garuruwa kowa za su fita lokacin da wata jinjirin wata yake fitowa su kalla. Idan aka duba in sun samu za a zo gaban dagaci haki tunda guri ne kowa mutane za su dagaci zai kwaso mutanen nan a zo wajen haki. Dama mutanen gari sun san su, za a tantance su cewa mutanen kirki ne, masu gaskiya ne, masu addini ne da sauransu dai sharuɗa ne da shari'a ta gindaya. Abinda aka yi a gaban hakimi ya sami bayanin su to sai ya tattara su sai taho da su cikin birnin Kano a zo gidan sarki. A fadar da ake zama wannan abu a ranar da daddare a kofa arewa take, ana kiranta wato tsoron fadancin dare. A nan ake fadancin dare da azumi. To amma wannan tun gashi tun kafin azumin. Saboda haka sai a zo, in ba watan azumi ba ne fada za a kawo a karanta rahoto an ga wata kaza a wuri kaza da kaza da kaza. Amma shi na azumi za a zo da mutanen su zo gidan sarki da daddare, hakimai su zo, 'yan majalisar sarki kowa ya zo, malaman fada suna nan da malaman gari, manyan malamai na sauran wurare duk su zo ƙarƙashin jagorancin wazirin Kano. Saboda haka a nan ga wazirin Kano, ga limamin Kano, ga sauran manyan limamai na masallatan juma'a da masallatan jihadi da manyan malamai. So da haka za a kawo kowane mutum a ba da shaida a kansa, a tabbatar da ingancinsa, sannan a yi masa tambayoyi a ina da ina kaga wannan wata. A guri kaza a guri kaza na gani ya yake, ina yake kallo, kwanciyar yayi, kwanciyar magirbi yayi, kwanciyar kaza, duk a samu bayanin yadda aka ga watan da jihar da aka ga watan. A kuma tabbatar da wannan garin damar ba a yi hazo ba, ba a yi hadari ba da sauransu. Idan suka ga cewar yadda ya faɗa dama ya dace da shari'a ta ce, shikenan. In lokacin da ya faɗa ba dace da lokacin da jinjirin wata yake fitowa ba, kafin nan yake fitowa ko bayan nan yake fitowa, ko kuma tsawon mintunan da yake yi sannan ya bata, duk wannan su ne za a samu a tabbatar da cewa watan nan an gan shi ko ba a gan shi ba. Sai su yi wa sarki bayani, shi kuma sarki daga nan zai taɓa alli da sarkin musulmi ya gaya masa da sauran sarakuna. Shi yasa za ka ji da an tashi faɗa garin wata ko ba a gani a gari ba, za ka ji sun ce sarkin Katagun ya gaya masa kaza, sarkin kaza ya gaya masa kaza, sarkin kaza. Haka dai a kawo misalan inda aka gani suka faɗa. Duk kowanne ana bin waɗannan tsarurruka ne na ganin wata kamar yadda addinin Islama ya kawo. Amma yanzu kasancewar mai alfarma sarkin musulmi ya mayar da abin wato ya zama na bai daya daga guri daya ake jin wannan sakon shine daga wajen sarkin musulmi. Kowa ya ji sai ya sanar da sarkin musulmi. Idan sarkin musulmi ya samu sanarwa to shikenan sai ya sanar. Da ko yadda ake yi daga inda aka tabbatar aka sanar da sauran sarakuna, to kuma sarki sai ya sanar da a garinsa cewar ya yi jawabi, ya gode wa Allah, ya wa mutane murna na shigowar sabon wata. To idan sarki ya yi wa mutane sanarwa shikenan kuma washe gari sai su tashi da daga nan ne su kuma sai a sa mutane su ta buga bindiga, yaran sarki suna buga bindiga don a lokacin da ita ce hanyar sanar da
mutane. Yanzu kuwa a dama duk 'yan jaridu na gidajen rediyo da talabijin a gabansa ake yi, tun daga maganar ganin watan har zuwa jawabin ganin watan. Daga nan sai su fito su ta sakawa a kafafen yada labaransu wanda suke amfani da shi, talabijin ce, rediyo ne da sauransu. To wannan shine yadda ake yi. Idan babbar sallah ta zo, in azumi ya zo ƙarshe, shi ma haka ake yi. A 29 ga wata za a zauna saboda ganin wata na babbar sallah karama. To idan babbar sallah ma ta zo, haka ake duk a wannan fada ake yi ta kofa arewa, fadar tsoron fadancin dare da ake kira. So wannan shine a takaice yadda ake ganin wata, kuma ana yin wannan ne a bisa doron tsari na malikiya. Ba a biye-biye a tafi wata mazhabin ko kuma a ce za a yi ba ma mazhaba fiqhu bila mazahib. Babu wannan tsari ake yi ake bi na yadda Imam Malik ya kawo maganar ganin wata da sauransu. Wannan shine a takaice yadda tsarin ganin wata yake. Allah ya haɗa kan musulmi, Allah ya sa mu dau azumi tare, mu sauke tare, Allah ya ba mu sa'a.